Buwawa. Malam tsaya. Wannan Gyara ka kayan nan. Gyara hi. Matso kusa da ni. Dan kawo mu wannan iyo na. Ka san mu inda lodi ne. Allah ya yarda. Mijin mayya. Mijin mayya. Allah ya biya mijin mayya. Mutum tsinanniya. Mayyade. Kai cincin ne ko boksa ne ko shi ne. Giya biyar ne ko giya hudu. Allah ya biya mijin mayya. Legas kai za ka hau ko wani ne? Mijin mayya. Ya kasa aiki ba? Kale haka kar bayan sa. Daurin wannan. Dan gwambo. Dan gwambo. Dan gwambo. Kar a sa yara. A banda ruwa. Riga za ka ci ubanka. Ai shi. Wai hida nake gani. Hida ce. Ya ci war boxer. Ibrahim guda nawa ne? Wannan Bike ne.